Salamu alaikum al'umma. Ga saƙon Malam Nuhur Bado ya ce mu shiga lungu da saƙo mu shaida wa al'umma saƙonsa ne. Ya ce a gaya wa al'umma maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta kowa da kowa. Dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai zama barazana ga al'umma, idan ka ja bakinka kai shiru laifi ne. Mu san da wa za mu yi mu'amala ta yau da kullum. Duk wata fuska da muka ganta a matsayin baƙuwa wadda ba mu yarda da ita ba, to za mu iya tafiya ainihin police station mafi kusa a sanar domin mai akan al'umma ɗauki da gaggawa. Wannan matsalar da muke fama da ita ta tsaro a ƙasar nan taka ce ta wace ta kowa da kowa. Muna ganin abin da zai cutar da mu, muka ja bakinmu muka shiru, to ya zama laifi. Allah ta'ala ka ba ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. Ni ne wakilin NSA Musa Abdullahi mai sana'a, wakilin NSA National Security Advisor. Riba da dai, riba da dai.